rana a larabci mace ne wata da miji ne aka ambace su biyu sai aka yi musu kalmar tazkiyar da'ibaini ba ce da'ibataini ba kalura menene sababi idan mata da maza suka hadu cikin abu kiran maza ake musu ka gane ومن يقول منكم لله ورسوله وتعالى سالها ان يؤتي اجرها مرتين واعطنا لها يا نساء النبي لستن كاحد من النساء ان اتقيتن فلا تعبان بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وكنا وكرم في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهليه واقمنا الصلاه واعطينا الزكاه واعطينا الله ورسوله انما يريد الله ليجب عنكم رجسا ليجب عنكم ba an kun da ba an kun saboda mai an rinjaye da mai janibin tazkiyar saboda malin bait yanzu su Ali da Hassan da Husaini suna mai suna ciki tare da su sai sa aka rinjaye da mai tazkiyar to ka gani ne ga ko sai sa can wannan wuri rinjaye da tazkiyar saboda shigan wani ne saboda shigan cikin wayan nan ne amma bai fitta wayan da ciki ba ko ba haka nan ba inda zai fitta su shi yana wani abu daban to ka gani a nan ganga da yake abu guda biyu ne ka ga tasniyar ta fito fili da'ibai ne alhalin rana kuwa mace ne wata namiji ne ai ka san hujja me ke baka hujja ga rana mace ne a layin larabci falab ma janna alaihi laylu suratul an'am ra'a kabkaban kala haza rabbi falab ma afala kala lahu afli falab ma ra'a kamaran bazigan kala haza rabbi فلما أفلك قال لي النبي يهديني ربي لا أقولن من الكبر الدنيا فلما رأى الشمس بازقة ليجي لما رأى كمرا سيجي بازقة ليجي ولما رأى الشمس سيجي بازقة يقوم شي تعنيس قالوا ربو شسا إذا التعنيس ده تذكير سوكا كمو ولا بكر جاروا تذكير تصبر شي شم أهل البيت إنما يريد الله ليجب أنكم ba an kunna ba magana ya yi wariyar ko da irin wannan labuci ai mata ba daga yanzu dai wani ba zai same ku ya ja ya sa ku kwala da irin wannan karatu ba insha Allah idan muka yi hakuri muka bi abin a haka watakila kuna ganin karatun kaman da wasa ake yi amma da mun bi abin a haka mutum kowane rana ya samu minti 30 sosai ya yi muraji a cikin abin da muka fari ba wata rana shi daga kai makaranta ba insha Allah Allah dai ya sani ba wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini Allah bada wake saki shine wanda ya hore muku ash-shamsa wal qamara rana da wata da wannan abu ne ko da yaushe a cikin shi akwai wani rubutu sama an rubuta mishi wani misali wanda abu idan kun gaishe Qur'ani da ma na saba muku ai na kuka wannan magana cikin karatu mu da yawa idan kun ga mimu wani abu ne mawkif wujuba in kun ga jimu wani abu jawaz ai ga gane ko amma wal hukufu awla kalu rabu amma ka ga wala mun ka ga sini bi ma da wala mawkif ne amma idza wasalta sa'an in ka ga da kafin fa shi shi kuma da la in ka ga da kafin yanzu ba ga da sa'at ne sini kenan wuri sai wani amma inda ka wuce da amma kankan kafin wurin sayuwa ne kamar kayi ka wuce amma da ka siya yafi ka gane ko amma kankan mimun shi ne mawkif mai wujuba inda kankan mimun duka mawkif wujuba wurin sayuwa ne tilas ka lura ko wannan ka'idar qur'ani kenan da wayanda suka rubuta qur'ani amma masu jin ma'anar qur'ani duk lokacin da sentence ya cika musu so sai ya su ga na mustashi su ga ba wanda zai ce musu kala nika na saurare ku zai fuka gani yana siyawa yadda ya gada mai tashi ɓai sulais kai ba mu zai ba sulais shi yana siyawa yadda ya gada mai tashi inda ya gada ba don lokacin da sun tashi ta cika cikin hankali shi magana ta gane amma kan yi da ba ka iya fahimta wa'inda to shi ka kiyaye wa'inda kai ai mun gane ku wasa khara da ku mulaina wal nahar Allah ya hore muku duhu ya hore muku maguni ka gani rana daban wata daban dare daban guni daban kaga da dukkan shi eh mana rana shi ne abin da ke fitowa
amma wuni shine da safi bayan abin nan ya fito ya bada haske zuwa barke wuni kenan shine da haɗi kaga ni ko mu ko da shi mu ce da rana da rana da a wai da ranan da wai akwai rana ka lura sannan mutane ya ga san bane wata dare kuma shine idan duhu ta shigo to wannan duka Allah ya dauke sarki shi ya sare muku in ka ga duba za ka gani balagan shi da ni wancan wuri wasahar lakum al-anhar yanzu kuma wasahar lakum al-layla wa an-nahar karshe inda al-insan la zalumul kafar za ka same shi da irin wannan ina da balagan al-qur'ani mai yawa je ka mutu kana وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وآتاكم من كل ما سألتموه سألنا شيء الله بدأ بكيسك يا باب دقا دوكا أبابا دقوكا تنبيشي wato ababan tambayan da kuke ni da ku tambaya a baku na rayuwa ya riga ya yi muku kankazo duniya kana ne da iska Allah ya kareke shi kana ne da ruwa Allah ya kareke shi zaka sha babban kuwanka sa'an nan ka rayu Allah ya kareke maka shi a cikin kirjinta a cikin sanyi sai ya bari ya zafi cikin zafi ya bari ya sanyi wannan ka baba kankazo ka tambaya ka ce Allah ina so kuna kaza ya ga ya kare tuka ya prepare wa yana wa atakum min kulli ma sa'altum duk abinda dan adam yake nidi ya tambaya saboda rayuwa Allah ba dauke sarki ya riga ya bashi kai abin ya kai ubangiji ya ce wa in ta'uddu ni'matallah ma tusuha ya kai ku ji da kyau idan mutum zai kidi da yayi ni'imar Allah da yayi masa ba zai iya kiyaye ba duk cikin halittar sama da sauran dukkan sauran ababen rayuwa yadda Allah ya kreti maka komai da kake yi duba halittar kai da kanka na ilonka da hancinka da kunnayenka mamuwar ke da yana min kwanan gaba rayuwa ya gagara wani marina ne kawai ya lilliki hancin an sifirai an sha magani ya bare ka an yi wane ne to Allah ma dauki sarki ya kreti maka irin waɗannan ababa a jikinka da za ka kidaya nemomin Allah ba za ka iya kare su ba wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha inna al-insana amma ka sani dan adam la zalumun mutum ne mai yawan zalincin kansa kaffarun mai yawan mutunci a kan ni'imar da Allah ya yi masa wannan aya na suratu Ibrahim haka ya cika wannan aya in ka je ka karanta suratu Nahl bari da surar da ke zuwa gaba hijiri za ku shige shi zai gaya maka ko in ta uddu ni matallahi la tusuha in allaha la ghafurur rahim wace sura da nani in ka kidaya ni'imomin Allah ba ka iya ka kidaya su Allah sarki ne mai yawan gafara mai jin kai a ji babu fara bibiyar razihi ya ce ubangiji da ya cika wannan aya a wannan wuri ya ambaci nimomin da ya yi ma kai dan adam a wancan wuri ya ambaci falalan shi Allah maɗaukakin sarki da ikonsa a kan mutane shi yasa da ya yi cikawa kamar ya ce wa dan adam waɗanda ababen ga duka da na baka duk da haka da mutum ya karɓe su sai ya zama zalumin kafar ya zama wani mai zalittar kanshi mai mutunci a kan neman Allah shi kuwa da ya yi bayan magana sai ya ce wancan aya tana ba musulmi wata himma da kwarewa a kan wannan wai wancan an ce innal insan innallaha la ghafurur rahim man la innal insan la zalumun kafar shi yasa al insan Allah kana ji zalumun ghafur kafarun rahim yasa ko ya da mutum ya karbi irin wannan ni'ima ya zalunci kanshi ya mutunci idan ya tuba ka ci ka lura idan ya tuba tun da shi mutum ne Allah shi ne Allah ka ga na abu shi isa ko ta ba abu shi illa Allah ka lura idan ya tuba ko yaya ya zalunci kansa to ubangiji gafuru ne kana ji da kyau tun da san ga shi zalumu ne eh ko yaya ya zalunci kansa idan ya zama kaffaru in ya tuba Allah rahimu sai sa me zai fidda kai cikin wannan sura shine tuba kun lura da kyau duk abin da mutum yake yi ya zama mai tuba ne tsakanin shi da Allah safe da yamma
annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ne wanda kuka sani Allah da ya aiko shi ya zama masu ne wanda bai da laifi ba komai in ma akwai kuskure an ce an yafe da yanzu da daga ba yace ya bi wanda su istighfaru rabbakum fa inni astaghfirullaha fi kulli yawmin 70 marra wa ruwaya ce fi kulli yawmin 100 marra ce ba ni Allah ko ne mi gafar ku ubangiji ni annabi Muhammad kullum ina istighfari su 70 wala ruwaya ce su 100 wato balare ne ina so in ce ina yin abu da yawa shi ne ce su 70 in tastaghfir lahu 70 maratan fa la yaghfir lahu ba 70 wa zuwa 70 ka kara ba ya zama 70 wa ba ba wanda 70 ba 70 da yawa kamar mutum ne ka je ba shi ka koma ba shi ko ka koma ka koma wallahi ka koma ka mora hadda ta su ba kuke ba kai ka san dai koma ne kai tun ci ba wata ke ko ba ka ga ba to ba shi mutum ya ce mora hadda ta su kana so ka ga shi kake na ka koma shi su ba kuke na ka koma shi su lewa inda za ta dai ka dawo ne ba ba ka sani ba to ba za ka idan ya fadi da ta'abirin 70 yana nufin dewa saboda haka mukaddara ma 70 nake da yana idan manzo Allah yana yi 70 kai nawa kake ni ha kai da kake to shikenan musulmi kana bukatan ka zama mai yawan istighfari a cikin rayuwarka ko ya yi zunubi yake ko bin girman shi istighfari guda kuma jefo shi to kamar ka jefa ainihin wuta da bisa kan bushashen itace narka shi take yi gaba daya kana ji hadisin Qudsi yace da ibn Adam law balagat zunubuka hadan da sama sun bastaghfarta ne eh sun balakita ne lam tushrik shay'an la taqta bi qurabiha akhira da zunubi ka zai kai sama tun daga kasa hadin ta kusa in ka ga mun ne ba shi da Allah ya ce in ba sai in canja su su zama gafara ke su baka hadisi da nake nema shi da annabi Allah ya roke shi kira cewa ya kai dan Adam zunubin ka ko yawan shi idan ka roke ni ne in yafe to Allah ya roke shi ni ne sarki mai yafewa mata ne hadisi ya furta mini ni ko ban so ba mazu Allah kariya وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام وأن سورة التشيشي لسورة إبراهيم يزورك كي تجيب بيت القصيدة أنا كشيب بيت القصيدة shine ainihin abin nufi na sura kai mun gane ko kun san shi Ibrahim alayhi salatu wassalam sura ta rufe shi wa abu ka san ba ba shi shi ke ko fuka mun ji ka da Ibrahim ya bi hada ni ko na sake mai sura ba ba ina zan samu mutiya ko ko ya kula da mutiya ko ba ba sau da shugaban rashin azar da nan daura mu da nasiyar kurani ko ba ka ba annabi ibrahim shugaban rashin talihu azar da kuma kuma shi ne ok ka manta ko ba ka manta yau sura da inda za mu samu kare wannan sura na yau ya fito maka da magana da fili inda za mu samu kare wannan sura ayoyin nan yau kun gane azara ba shi ne ba a fi ibrahim a kikiyar ba to wannan bawan allah ibrahim alaihi salatu wasalam da ake ce da shi abu na abiyai allah bada wani sarki ya kaddara an haife shi a kan ranar inda zan fari ina da hujja ne ba kun zo guda tsakanin iyaye guda biyu masu mutunci ya zama a wurin da wani shi da ake ce da shi azara sai bautan gunki aiki shi yana kera mutum mutumi ya baya ya je ya sayar kasuwa kowa ya samu wani dabbar gudun allah gidan shi kuma ya sa annabi ibrahim talla annabi ibrahim bai cewa bai zuwa amma tun da yake dukkan gumakan bai taɓa sai da ko guda ba saboda ni dai shi fila bakin hanyar mutane shirin da yake yi ne jima da ban tarihi sai ce ga wani abin da bai ce bai shi a mutane suna sai su ajiye da kuɗi gida suna mai bauta bai da amfani bai amfana ba bai to kuɗi tukiya ba zai sai abin da bai da amfani yadda yake ba bai kira da kira